baccin ƙarya ne ke da dama duk wani lokaci a gaya mu suna aikata wani aikin masha Baba don Allah baba ke yawo. Baba wallahi. na ji ayyau da ni za a harka yawo bayana yawo sama ke na gama cikin ai wato ai na yi sa'a yau ina sa'a da ni yau ai in goce ma can ku baba kuwa kina ina yau kina to dan mi ko hannun can hannun ki ne yanzu wannan can ku ba karam bosuwa kai yanzu wannan hannu ai sai ka ci ƴaƴan dora can nan fa ina ne nan yanzu nan sagalalan hannu ne ciro ba wannan hannu kai sai ka ce an bare rogo sunan wani gari Sumaila nan fa me ka fada subhanallahi wannan ka fada kai sai ka ce wata kafadar allo a'a ya haƙuri ai dan saboda wannan mahaifin naki duk yadda aka baya kula da ki jar ku ba kamar ya baya kula da ni amma ka dinga biyo esa kana lallace ta ko gida ko to nan fa menene nan wuya ne wuya jar uba kai wai suna wata bishiya giginya haka yi wuya ne nake ji wani kaushi wai wuyan nawa a to ya haƙuri yakin sa nan fa to wallahi babban abin kenan filasta ya nace yau sai ka ce an saka tiles kai a gaskiya wannan baban nake ba kula tar uba ni din nan ya kin ga nan fa me nan makogaro wannan makogaro sai ka ce irin wannan ciwo din na kwankwasiya da aka saka ka fa daina ciwo mutunci ba ya wai dan me zaka zo a kofar gidan uba na ka dinga min ya ka daina saurare ai sai ka ga ya mu kin dan nan wajen nake ji nan fa me yadda ake taba a ji daɗi na yadda iyaye nan ya amma dai nan wajen ana zuba kwanan shinkafa tsaf zai iya zama to amma bin da bacin filari Oh my God.